Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka yi bidiyo a baya akan yadda ake yin mining Satoshi da yadda zaka yi rajista da komai, duk wanda bai kalla ba sai ya je ya kalla. Za mu saka bidiyon a ƙarshen wannan. Kamar yadda kuka sani, wannan shine gashi nan muna neman kati, ant cat ne. Yanzu za mu shiga cikin Satoshi ɗinmu. Na duba a can na riga na gani. Yanzu kawai a nan wajen zaka yi sacin ɗin Satoshi idan baka taɓa shiga ba a cikin Telegram. Za ka shiga Satoshi, gashi nan kun ga ya fito Satoshi hashcard waye to exchanger. Sai ka shiga, za ka ringa gani suna yin message da yawa a lokaci ɗaya. Wancan karan duk mun yi bayani, na san dai mutane da dama sun gane. Yanzu za ka nemo, tunda muna neman ant cat ne, yanzu za mu nemo ant cat, shine hashcard ɗin da yanzu muke nema. Muna ɗan jira sai ya fito. Yawa ga wani ya fito, bari ku gani. Kun ga yanzu na yi copy ɗin shi a nan wajen, sai na shiga cikin Satoshi na shiga, sai na da taɓa join. Na taɓa join, gashi nan ya fito, please enter hashcard wannan code. Yanzu sai na shiga, to zan goge nombobin bar guda ɗaya na ant cat dina. Kuma yadda kuke ganin ga wannan a wajen na bari zuwa 6 din nan na farko a cikin can wajen, bayan ka rubuta ant cat din sai ka goge iya dai numban jikin ant cat din zaka bari kamar haka yadda kuke gani guda ɗaya, sai ka zaka. Kun ga na saka wannan, sun ce wannan an riga an gama yin shi. Yanzu zan ƙara shiga na nemi wani ne kawai. Gashi yanzu kun ga suna kan rubutuwa, bari na ɗan jira kaɗan, ba dai sai ka jira da yawa ba. Yawwa gashi nan kamar yadda gani sun rubuto. Yanzu yadda kuke gani ga wani ant cat na gani, bari na guje na ƙara gwadawa. Wani lokaci sai ka ta gwadawa da dama tukunna, sai kai wani lokaci ya kai wajen so 10 kafin ka samu. Amma in ka samu dai abin yana ƙara boosting din mining ɗinka ne a kowane lokaci. Gashi nan yanzu bari na gwada wannan kila yayi. Yau kun ga nayi sa'a wannan yayi. To guda biyu da masu ka bani, duk da haka ɗayan ma dai naga kamar ant cat ne. Bari na duba. Yau kun ga shi ma ant cat ne nake nema yanzu haka. Rock cat, sorry, ba ant cat ba, rock cat. To yanzu gashi nan yadda kuke gani zan ƙara nemo rock cat a nan wajen. Kamar yadda kuke gani, bari na dan jira shi sai na samu. Wani lokaci zaka ta jira ma kaga ba sa sakawa akan kari. To yanzu dai na gwada. Yanzu kamar yadda kuke gani ina dan dubawa ne, bari sai na ga yayi. Saboda me na samu da yawa wanda ban samu ba, amma gashi kamar yadda kuke gani ina dan ƙara dubawa ne. Wani lokaci zaka ta yi baka samu ba. Yau gashi yanzu na samu wani, bari na je na gwada pasting. Yau kun ga kamar inda ya zo haka, zan goge ant cat inda aka rubuta na bar zallan numban. Ko da suna da yawa, da iya zallan numban guda ɗaya zaka bari, kati ɗaya. Kun ga na gwada wannan, sun ce an riga an cika waɗanda suke nema. Yawanci mutum 5 suke nema. To na gwada wannan, an ce an riga an shiga. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zan ci gaba da ɗan dubawa kawai. Yanzu ina dubawa, gashi nan. Kar ku manta, na dan duba da yawa, na dan yanke bidiyon ne saboda na dan sha wahala ma kafin na samu wannan. To idan na ce zan yi da bidiyon nan zai iya kaiwa wajen minti 10. To ni kuma bana so bidiyon yayi tsayi, na fi so ya zo dan daidai yadda mutane ba za su wannan ba. Gashi na samu wani yanzu. Kamar yadda kuke gani, gashi na saka kamar yadda na saba. Zan goge sauran nambobin da bar iya namban rock cat guda ɗaya wanda nake nema. Kuma ka kuma takatukan dai suna da yawa, ba wai lallai sai guda ɗaya ba. Yau bari na gwada yanzu. To kun ga wannan ma bai yi ba, sun riga sun gama, an riga an gama. Mutanen da ake nema sun cika. Yanzu zan ƙara zuwa na ƙara nema. Yawa ga wani na samu. Kar dai ku manta ku yi mana like ɗin wannan bidiyon. Ga wannan na samu yanzu, bari na zo na shiga. Yawa kamar yadda kuke gani, gashi nan wajen na saka. To zan ƙara goge number rock cat da aka rubuta na bar zallan number na sakawa. Inda yayi na yi sa'a. Yawa to kun ga na yi sa'a, wannan ya riga yayi. Ya gashi na yi joining successful. Na riga na samu wannan. Ka gama kenan. Da zaran wanda ya yi abin ya samu, shikenan kawai zai approving. Za ku samu hash 3 za ku samu a kowanne, wanda yana ɗan ƙara boosting ɗin tafiyan mining ɗinka na Satoshi. Yanzu zan je can wajen na, gashi nan kamar yadda kuke gani, wanda na riga na mining. Bari na je na taɓa wanda na riga na mining. Kar da ku manta, kamar yadda na muku bayani cewa na yi bidiyo yadda ake yin rajistan abin da yadda ake kuma yadda ake fara yin mining a bidiyon da na yi a baya. Wanda bai kalli bidiyon ba, ga bidiyon na yanzu za ku ga ya fito a gefen wannan bidiyon, sai ku taɓa shi domin ku je ku kalle shi yadda abin yake da komai da komai. Muna godiya, kuma ka ku manta da mana subscribing, sai mun ƙara haɗuwa a wani bidiyo.